kai ne Mustapha ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'udhu billahi inna lillahi. Ba kai ne Mustapha ba? Ni ne. Kuma mama ku ba ta da lafiya? Yanzu ana ga ana alwala wallahi ta mutu. Kai ne Abdul Baji? Ni ne nan. Ba kai ne makocin su Abdul ba? Ni ne nan. Ai yanzu nan maganar da nake ma na je wucewa wallahi na ga baba gidan ku yana ji da wuta kuma an ɗebo ɗan kwana ya kone kurmin fa a tuku ba Wani bi shiru. Ya wuya baka ganuwa lafiya. ba kai ne Salisu ba? A ni ne nan. Ba kai ne kanin Nasiru mai turi wannan mai dauladin ba? Ni ne nan. Unguwar ku can? Eh. Ai ina ga yawa an samu matsala. Malam me ya faru? Faɗa mana me ya faru? Kanin ka ne san na haɗu da shi yan daba sun mai mugun sara wani ta nan kawai ina ga mare a hannun Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina wannan abin ya faru malam? Ni na sani ne can wajen unguwar ku ne wajen rawun. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga hanyar rangarangar shi. Ko wayin nan fa, wai za ta fata yi.